ake satan to yi maka shafa'a sayi'a, yi maka ceto mummuna, ƙazamin ceto. Amma sai wuce maka gaba, sai maka alfarma, sai ka samu kujerar aiki mai tsoka inda za ka dinga samun albashi mai kauri a ofis AC, a mota AC, ka dinga daiwa rigiza amma cikin na ka'idar abin da yake na halaliyar ka ne. To kaga wannan yayi maka shafa'atan hasanata in ka cancanta, idan ka cancanta. Dan daga abin da ake mummuna a ƙasar nan, wanda aka cuci al'umma, aka zalunci al'umma, aka kashe ƙasar, a dinga ɗora mutane akan kujerun da ba su cancance su ba, a yi musu gata, a yi musu alfarma, a ɗora su akan matsayin da ba su cancance su ba. Ga waɗanda suka cancanta suna can a ƙasa a danne, an danne su saboda ba san kowa ba. To yin irin wannan shi ma ka cicciɓa wani ka kai shi ofishin da bai cancance shi ba, shi ma wannan shafa'atun ce sayi'atu. To daga shafa'atun hasanatu addu'a ma, ka roƙa wa ɗan uwanka akan wata buƙata ta sa Allah ya biya masa buƙatar albarkacin addu'arka, to kai masa shafa'atan hasanatan. Daga shafa'atan sayi'atan mugunyar addu'a, kai wa ɗan uwanka musulmi mummunar addu'a ba tare da ya cancance ta ba, bai taka maka ba, bai zubar maka ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, yana can ya shagala da abin da yake gabansa, kai kuma ka shagala da shi, ka ne masa jefe-jefe, kai masa wata bakararar addu'a, lafiyarsa tana kasa, ya durƙushe, ya zama ba shiga ba fita, yana gida. Kuma wannan aikin da kai wanda ake kiransa addu'a ko tsubbu ko tsafi shi ne saboda masa wannan abin, to kayi shafa'atan sayi'atan. Daga a lahira sai Allah ya bi masa haƙƙi. Amin. To wannan duk daga nau'o'in shafa'o'i da hasana da sayi'a kuma suna nan burjik. To daga ceto kuma hasana a lahira shine irin ceton wanda annabawa za su, wanda shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa sallama zai yi. Wannan shine ƙololuwar, shine mafi darajar shafa'atan hasanatan, ƙololuwar abin da za a sa shi kenan a layin shafa'atan hasanatan, ceton sayyidina rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, wanda zai ceci al'umma a ranar gobe, da kuma ceton da sauran masu ceto na daga annabawa da salihan bayi za su yi, da sauran muminai za su yi, ceton da 'ya'ya za su yi wa iyayensu, ceton da iyaye za su yi wa 'ya'yansu, wanda duk Allah ya tabbatar da wannan, shi ma duk a layin shafa'atan ne hasanatan. To a ranar gobe ku dama shafa'atan sayi'atan babu ita, babu kofarta, wannan wargin babu shi a lahira. Daga shafa'atan sayi'atan a duniya kurin ake yin sa, amma a lahira babu shafa'atan sayi'atan, sai dai ko ceton ko rashin ceton, ko ka samu shafa'atan hasanatan din, ko kuma shikenan baka samu ceton ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyashe. Amin. Har wa yau daga inda ayoyin alqur'ani qarara suka nuna akwai ceto, tabbas za a yi ceto, ayoyin da a ciki Ubangiji tabaraka ta'ala ya amfani da salo na istisna'i, bayan ya kore ceton kuma ya zo ya togaciya a cikin abin da ya kore din, kamar a ayatul kursi yadda Ubangiji tabaraka ta'ala ke faɗa, man dalladhi yashfa'u indahu, amma sai ya ce illa bi idnihi. Man dalladhi yashfa'u, wato la ahada yashfa'u indahu illa bi idni. Wannan istifhami ne amma mai ma'anar inkari, istifhami ne inkari. Man dalladhi ba tambaya ake ba, korewa ake. Man dalladhi wato ana nufin la ahada yashfa'u indahu illa bi idni, ba wani mai ceto a wajen Allah sai da izinin Allah, ba wanda ya sai yau Allah kankan ba a ranar gobe, ba mai yau Allah zaran boto a ranar gobe,
ba wanda ya isa gabanin Allah ya izinin a yi ceton, ba wanda isa yi ceton. Da haka nassin alkur'ani ya ce za a yi ceto amma bayan Allah ya yi izini. Da haka idan ka ce ba za a yi ceto gaba ɗaya ba ka ƙaryata Allah, saboda shi Allah bai ce ba za a yi ceton gaba ɗaya ba. Allah ya ce za a yi ceto amma sai da izininsa. Kai kuma ka zo ka ce ko da izinin ko ba izinin ba za a yi ceton ba. Ka gaskata Allah kenan ko ka ƙaryata Allah? A wata ayar suratu Yunus kuma Ubangiji tabaraka ta'ala yana faɗa aya ta 3, ma min shafi'in illa min ba'di idnihi. Babu wani mai ceto a ranar gobe sai bayan Allah ya yi izinin ceton. Kaga nan ma in ka ce babu wani mai ceto gaba ɗaya, ko Allah ya yi izini ko Allah bai izini babu mai ceto, to ka ƙaryata ayar alƙur'ani, ka ƙaryata Allah. Saboda Allah ya ce in ya yi izini akwai mai ceto. Babu mai ceto in bai yi izini ba, amma in ya yi izini akwai mai ceto. Ma min shafi'in illa min ba'di idni. Haka na a suratul anbiya aya ta 28 ya sake faɗa, wala yashfa'una illa liman irtada. Da mala'iku da annabawa da salihai ba za su ceci kowa ba sai wanda Allah ya yarda a cece shi. To da haka in ka ce ba za a ceci kowa ba, nan ma ka ƙaryata Allah, saboda Allah ya ce ba za a ceci kowa ba sai wanda Allah ya yarda a cece shi. To da haka kenan Allah ya ce akwai wanda za a ceta. Wane ne shi? Wanda Allah ya yarda a cece shi. To kai kuma ka ce da wanda ya yarda da wanda Allah bai yarda ba duk ba za a cece su ba. Me kai kenan? Gaskata Allah ko ƙaryata Allah? Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Ita ce jiya na so na mamuro muku ita da aka zo zancen hufatan uratan, ita na so na jawo muku sai ta ƙi zuwa. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Ranar alkiyama ita ce ranar da za mu tattaro masu tsoron Allah a zo da su gaban Ubangiji tabaraka ta'ala suna baƙin girma. Shine wafdu, suna wa baƙin girma. Yawma nahshurul muslimin muttaqina ila ar-rahmani wafda. Da haka waccan sifa da kwaje an faɗa, za a tashi mutane tumbur tsirara, haihuwar uwarsu, ba shayi, masu loɓa kuma babu takalma a ƙafafunsu, a sawayensu, suna nan dai irin yadda iyayen suka haifo su haka za a fito da su da kaburbura. Waɗanda Allah bai yarda da su ba kenan, amma waɗanda Allah ya yarda da su suna baƙin girma za a fito da su. Allah ba zai fito da annabawansa a wannan halin wulaƙancin ba. Allah ba zai fito da siddiƙai a wannan halin ƙasƙancin ba. Allah ba zai fito da muminai a wannan hali na tozarta ba da wulaƙanta ba. Lalatattun bayi su ne Allah zai tashe su a wannan sifa da hadisi yake faɗa. Shi ne kuma ayar ta shiga ba take faɗa, wani suƙul mujrimina ila jahannama wirda. Kaji su ba ma nahshur bane, na suƙu kaɗa su za a yi, kora su yadda ake kora jakuna da bulala, to su da duka da azaba za a kora su ake na suqul mujrimina ila jahannama wirda. A kada su, a kora su, a angiza su, a rubta da su cikin jahannama rubtawa. Allah kiyashe mu. La yamlikuna shafa'ata. Waɗannan 'yan jahannama, waɗannan mujrimai, la yamlikuna shafa'ata, ko kuka ce gaba ɗayan mutane la yamlikuna shafa'ata. Dukkan waɗanda Allah zai tasa ɗin nan da muttaqan da mujriman, ba wanda ya mallaki ceto illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda, sai wanda ya riƙi alƙawari a wajen Ubangiji ar-rahmanu. Ashe aya ta ce kenan akwai waɗanda Allah ya musu alƙawarin ceta, akwai waɗanda ya alƙawarin zai ba su ceto kenan. waɗanda ya ce su zan ba su ceton, ba zan saba alƙawari ba. Illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahda. Ashe a yanda ka kore ka ce babu ceto gaba ɗaya, ka ƙaryata wannan aya.
aya ta ce mana akwai waɗanda yawa alƙawari kuma zai cika musu alƙawarin zai ba su ceton kamar da alƙawarta musu, kai kuma ka zo ka ce a gaba ɗaya ba wanda zai ba. Shi yasa nake ce muku idan sun guje wa sunna saboda ta tabbata akwai ceto to Qur'ani ma su gudu su bar shi, saboda Qur'ani ma ya tabbata akwai ceto. Sun yi gudun gara sun tadda zago. Yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. A wannan rana ne ceto gaba ɗaya ba shi da wani amfani, ba wani ceto da zai amfanar da wani wanda za a ceta illa man adina lahu ar-rahmanu, sai wanda Allah ya izinin ceton gare shi, ya masa izinin ya ceto ko ya izinin a cece shi. Wa radiya lahu qawla, kuma ya yadda da magana tasa da ya zo yake nema wajen Allah ta neman ceton. Waye wannan? Sayyidina Rasulullah. Illa man adina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla, shine can za mu koma. Wace aya na ja muku ne jiya? A suratul naba'i, yawma yaqumu ar-ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. To kaga ita ce kuma anan Allah yake cewa yawma idhil la tanfa'u ash-shafa'atu illa man adina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Da haka duk sayyidina Rasulullah ake nufi da nan da can. Shine fa qala sawaba din, shine kuma adina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin. Wannan suratu tahi kenan aya ta 109. A suratu saba aya ta 23 Allah yana cewa la tanfa'u ash-shafa'atu indahu illa liman adina lahu. Ceto gaba ɗaya ba shi da amfani a wajen Allah a ranar gobe sai ga wanda Allah ya izinin ceton gare shi. Ashe kenan akwai wanda Allah zai wa izinin ya yi ceton, kuma in wanda Allah ya wa izinin ya yi ceto ashe kenan ceton nasa zai amfana. Wala tanfa'u shafa'atu bai tsaya akan nan ba sai ce inda ya ce illa liman adina lahu, ya togace. Daga kai in ka ƙi togacewar to ka ƙaryata Allah, ka kuntuka wa Allah ƙarya. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Zukhrufu aya ta 86. Waɗanda suke bautawa ba Allah ba su mallaki komai na ceto ba wanda ya mallaki ceto a wannan rana illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaidar da wannan kalma ta la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wa hum ya'lamun, ahalin sun san me la ilaha illallah da ake cewa. In ka ce wa hum ya'lamun ahalin sun san Allah shine mahalicin, to me la ilaha illallah take cewa? Ba cewa take Allah shine mahalicin nasu ba? In ka san la ilaha illallah shikenan. In ka san la ilaha illallah muhammadur rasulullahi shikenan. Wanda ya san la ilaha illallah muhammadur rasulullahi ai ya san komai. Me kake nema bayan la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Amin. To kar mu shiga wata mas'ala, ban gama da wannan ba. To wannan dai mun ji wannan alqur'ani kenan, me alqur'ani yake cewa game da ceto mun ji. Tunda na fara aya nake jawowa ban kawo tsarmin hadisi kwaya ɗaya ba, duk ayoyi na kawo na alqur'ani. Daga ashe wani irin qur'ani ne a hannun mai da'awar cewa babu ceto kuma yana da'awar shi ya yadda da alqur'ani? Wani irin qur'ani ne yadda da shi kenan? In dai wannan alqur'ani ne da yake hannunmu to ƙaryarsa ya ce babu ceto a cikinsa. Akwai ceto a cikin wannan alqur'ani, illa in ya zama kamar da kake faɗa, ya zama a layin مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله. Allah kiyashe Allah tsare. To za zama kamar yan dakon alqur'ani ne kenan, masu wannan da qur'ani din ba su fahimci qur'anin ba kenan. Nan dai wannan duk gashi nassin alqur'ani ne na jajjawo shi. Duk Allah ya tabbatar akwai ceto, akwai ceto, akwai ceto, za a yi ceto, za a yi ceto, za a yi ceto, zan ba da ceto, zan ba da ceto, zan ba da ceto.